kuma ita da kyau wannan ta muka amfani sosai kuma kaka ta kowa ko mutun ya sha kakkame abin ga insha Allah ya rabbul alamin in dai busa hanya wagga ta Libya ka samu labari iri ana accident a mutu ana yin pan a mutu kuma ana bacewa kuma a mutu I'm going to go to the house. Shine hadal